daurin goro sai taimaka daurin goro. Me kunnan kashi. Wata rana ba sai labari ba an yi an gama. Kunnan kashi. Wai iska ake yi wuri? Ina ganin kamar dai iska ce. To, ai lokacin ne Ai ka san lokacin ta ne. To ai yanzu da yake an kusa damana kuma ta kama. Insha Allah duk zaki ji abu. Kai. Ba ƙasa ba ce ni ne nan ba za ku taɓa zama lafiya ba. Yadda ku banni na zauna lafiya ba haka kuma ba za ku zauna cikin ƙoshin lafiya ba. Zaman lafiyar ku, kwanciyar hankalinku, ku banni na sai da masjidi, almasjid. Duniya za ta yi maka daurin goro sai ta yi maka daurin goro. Ni ne nan nake zuba muku me ƙasa makomarwa makomakowa. Wata Usman, wai wannan wani irin wulakanci ne? Barin gaya miki, tun da ba ku banni na sai da masallaci ba fa zan ba ku zauna lafiya ba. In gaya muku gaskiya, daidai nake da ku. Wai da Allah tsaya bawan Allah. Wai ni tun da nake zuwa gidanku, me na saba ce maka? Me ne maka? Ni na taɓa shiga harkar ka. To ni haji ba ta kayi yanzu ka kade ni. Me ne maka? To ni kuma masallaci ne a gabana nake so zan siyar. Ko za a hana ni? To ni ina ruwa na da wani maganar masallaci. Me ka gidanmu? Ni fa magana aure ce take kawo ni. Ina ruwa na da zawarcinka. Zawarcinka ya dame ni. To, shikenan. Dan Allah da ka ta Alhaji ya hakuri. Insha Allah ba zai hakura ba. Ki bashi yayi abin da zai yi. Usman, ba fa tsoron ka nake ji ba. Ko baka gane ba? To yau kowace raban me ya zaki baye. Ni da kai a gidan nan. Ayi ta tsoron ki nake ji. Dan na raga maka saboda darajar mahaifinka. Nake duba kushewa tunda baka da mutunci. Za mu yi wacce za mu. Ni dan halakka fasa. Me za a yi? Me za ki? Ki ka ɗauke tsanin? Yofa! Ye! Ta fasa mun bulo 200,000. Ta fasa bulo. Duniya za ta yi maka dauri sai ta yi maka daurin goro. Daurin goro sai ta yi maka daurin goro. Ka sauko Usman. Ka sauko na ce. Alhaji ba za ka sauko ka jira nan gaba da wannan. Sai mu je mu tsara. Sauko wa baka. Kika ce? Au, me kika dauka? Zan yi magani. Kar ki buga mun. Da'ida. Kar ki buga mun. Kar ki buga sabur. Kar ki buga mun sabur. Zan miki fitsari aka. Me zarni? Zan miki fitsari aka. Me zarni? Zan miki fitsari aka. Zan miki fitsari